Labarin yaran sarki masu matuƙar kyau wanda maza suke mutuwa a kansu. Akwai wani ƙasaitaccen birni mai matuƙar kyau mai suna birnin Zarkudai. Birni ne mai zinariya a gefen teku, inda rana ke faɗuwa kuwa kamar ana zuba zinariya a cikin ruwa. A cikin wannan birni akwai wani sarki mai suna Sarkin Daurayin Garkuwa, wadda yana da 'ya'ya mata guda 3, wadda a duk cikin waɗannan 'ya'ya mata nashi suna da hali mai kyau, wanda kowa yana sha'awan waɗannan yara, kowa na marmarin fara rayuwa da waɗannan yara. A cikin waɗannan yara akwai babbar su mai suna Prince Rahila. Ita ce babba, tana da fara'a kamar madara na zuba, gashinta ko mai tsawo kamar damuna, idanunta kuwa ba a magana kamar kogin dare. Rahila tana da hikima da nutsuwa. Akwai ta biyunta Prince Wasilatu, ita ce mai annuri da fara'a, duk inda ta shiga kowa zaka ga hankalinsa ya dawo kanta, domin kuwa ta iya mu'amala da mutane kuma kowa yana son ta sakamakon tsananin kyau da take da shi. Muryarta kuwa don tsabar taushi kamar sarewar zuma, kuma ko kaɗan ba ta da hassada ko girman kai. Maza sadaukai kuwa daga kowane yanki, 'ya'yan sarki da sarakuna da mafarauta da jarumai da kuma tarin mawaƙa sun fara yin ƙauna da mafarki na mallakan 'ya'yan sarkin. Wasu daga cikinsu sun aiko da kyaututtukan, wasu kuma sun zo ziyara, wasu sun aiko da kyaututtukan lu'u-lu'u, zinare da kayan alatu na more rayuwa, duk domin su samu shiga a gurin waɗannan 'ya'yan sarkin. A ƙarshe sarkin ya haɗa wani gasa domin tantance jarumai, ko a ce jaruman da wanda za su mallaki waɗannan 'ya'yan sarkin. Gasan farko da sarkin ya fara yi shine domin ya gwada waɗannan mazan, shine gwadin hali. Wata mata mai shige da fice ta zo fada tana neman taimako. Wasu daga cikin mazajen su rena ta, wasu kuma suka buɗe zukatansu don su taimaka mata, suka ba ta ruwa da abinci. 'Ya'yan sarki kuwa suna lura da waɗannan mazan, sai kalli kowa yanda halinsa yake a dangane da kan wannan mata. Daga nan kuwa shine aka tafi gasa ta biyu. A gasa ta biyu an ba su wata matsala mai matuƙar wahala domin su warware ta. Sai wani matashi ɗan talakawa mai suna Malik shine ya ci wannan gasa ta warware wannan matsala. Duk da cewa zuri'arsu ba su da dukiya, ba su da komai, to amma Allah azurta shi da ilimi, da wannan ilimi ya amfani domin ya ga ya warware wannan matsala. Wasilatu kuwa ta kalli wannan zakakurin matashi, ita kuma wannan ilimi nashi da kima da irin yanda hanyoyin da ya bi ya warware wannan matsala shine ya yi matuƙan burge ta. Tashi ɗaya daga cikin waɗannan gimbiyan 'ya'yan sarkin, wato mai suna Rahilatu, ta fara jin wani abu a zuciyarta dangane da kan wannan matashi. Gasa ta ƙarshe kuwa da aka yi a waɗannan sadaukai shine gasa na gwajin gaskiya. Wani asiri ne wanda aka daɗe ana ɓoye shi ya fito daga cikin wasu 'ya'yan sarkin. A cikin waɗannan samari akwai wanda ya ɓoye gaskiyansa, duk abin da yake zuwa yake faɗa a wannan gidan sarkin ba gaskiya ba ne. To tuni kuwa wannan asiri ya fara tonuwa. Shi wannan matashi ya fita daban sabida duk abin da ke faɗa ƙarya ne, amma Malik da shi wannan ɗaya mawaƙin su sun ci gajiyar tsallake wannan gasa ta biyu da suka yi, sabida duk abin da suke zuwa suke faɗa a gidan sarkin gaskiya ne suke faɗa. Ba su taɓa ɓoye ahalinsu ko kuma dukiyarsu ko kuma wani asalinsu ba, dangane da yanda suka nuna suna so su mallaki wannan 'ya'yan sarkin na rayuwa har gabar abada. Daga ƙarshe kuwa wannan sarki ya umarci wannan ɗaya sarauniyar tashi a cikin 'ya'yan nashi, ɗaya sarauniya mai suna Rahila, domin ta zaɓi wannan mawaƙi, sabida ya kasance mutum ne mai nutsuwa kuma da gaskiya da riƙon amana. Ita gimbiya 'yar sarkin kuwa Rahilatu
ta zaɓi Malik domin ita ta kalli shi wannan hankalinsa da natsuwansa ya fi kwanta mata a cikin zuciyanta. Ta tabbatar da cewa ita wannan hankali nasa da natsuwa nasa da ta kalla ta fi ƙarfi a gunta a mallaka mata duk wani dukiya da kowane matashi yake da shi. Ta bayyana masa cewa sansa take tsakani da Allah, wanda sarki ya ji daɗin hakan. Ita wannan ɗaya 'yar sarkin kuwa mai suna Najma ta je ta samo ita ma wani matashi, domin shi wannan ɗaya matashi da aka kawo ɗin gaskiya kamar bashi da gaskiya sabida ya ɓoye ainihinsa da asalinsa. Najma ta je ta kawo wani sadauki matashi wanda kaf a duniya ma ana ji da wannan matashi a wannan ƙarni. Najma ta je ta kawo wannan matashi ne wanda wannan matashi ya kasance mafatauci ne, kuma shi yana yawo ne domin kasuwanci. Wannan matashi ya zo wucewa ta jikin wannan ƙauye, shine ya ji abubuwan da ke faruwa. Shine wannan matashi ya je shi domin ya gwada basirarsa da hikimarsa ko Allah zai sa ya mallaki wannan yarinyan. Tuni wannan matashi ya yi nasarar sace zuciyar Najma, domin Najma har ta je ta furta wa sarki cewa ita ta riga da ta samu wanda suka daidaita. Bayan sarki ya gama amincewa da wa'annan zakakuran matasa da aka kawo masa, wanda 'ya'yansa suka tantance suka zaɓe su uku, shikenan daga nan wannan sarki ya haɗa wa'annan sadaukai yake ce musu, to ku saurare ni da kunnen basira ku ji duk wani level da ya kamata a ce ku tsallake domin ku mallaki 'ya'yayena, kun mallake su, kuma mallaka ce wanda yanda na yi bincike mai kyau akan ku kuma kuka tabbatar min hakan bashi da matsala, kuma zaɓinsu ne ba wai zaɓina ba. Tun daga nan wannan sarki sai yanke a wayannan matasa guda hudu dole akwai jarabawa da zai musu ta ƙarshe, wanda wannan jarabawa ta ƙarshe shine idan Allah ya sa suka ci wannan jarabawa, sarkin ya musu alkawarin zai mallaka masa 'ya'yansa. Shikenan daga nan suka ce to sun amince da wannan maganan da sarkin ya yi, domin su za su iya fuskantar kowane kalubale, domin suna gani a hakan su sun shirya. Sarki ya ji daɗin wannan bayani da suka masa na cewa da su fuskanci kowane kalubale domin su sun shirya. Daga nan wannan sarki ya nuna wa wa'annan matasa akwai wata zobe da yake so suke so ya je su ɗauko masa. Wannan zoben ta kasance a cikin wani guri ne mai matukar haɗari, domin aljanu da shaidanu ne suke gadin wannan zobe, kuma wannan zoben ta fi shekara 1000 babu wani sarki a wannan ƙarni da ya mallaki wannan zobe. Shi wannan sarki ya tabbatar wa wa'annan sadaukai cewa in har suka je suka ɗauko masa wannan zobe, to daga nan ya tabbatar musu cewa zai mallaka musu 'ya'yansa. Jin haka kuwa wa'annan matasa suka ce sun ɗauki aniyar wannan abu da sarki ya faɗa musu. Shikenan sarki ya ba su dama, ya ce ya ba su nan da sati guda su je su shawari, duk abin da suka yanke kawai su zo su shirya su tunkari wannan jeji. Wannan matasa shikenan suka tafi, suka zo suka nemi guri suna shawari a junansu. Bayan sun samu nutsuwa, wayannan matasa suke tattaunawa a junansu, kowa bai kalubalanci hakan ba, kowa ko bai ji fargaban wannan tunkarar wannan daji don ɗauko wannan zobe ba, sabida kowa yana matuƙar san yarinyar da ya zaɓa. Kuma yaran dama ba su da makusa, yaran suna da matuƙar kyau wanda a duniya babu yara kamar su a wannan ƙarni. Wayannan matasa sun shirya tsaf domin fuskantar ɗauko wannan abun da duk wata ƙalubalen da za su fuskanta a hanya kafin su iske ta. Wannan zobe kuma ta kasance tana da manya-manyan masu tsare ta da kuma manya-manyan sadaukai na aljanu da manya-manyan shaidanu wanda suke gadin wannan zobe. Jim kuwa da wa'annan 'ya'yan sarki suka ji abin da sarki ya yanke, kowace yarinya ta shiga fargaba sabida sun san irin rayukan da aka rasa akan ɗauko wannan zobe.
hankalin kowace diyar sarki ya tashi a wannan lokacin. Shikenan su kuma wa'annan mazaje tunda suka tafi ba su dawo gidan sarki ba, domin sun je suna shiryawa ne domin su je su kalubalanci wannan abu don ganin sun mallaki wa'annan 'ya'yan sarkin. Bayan sati ɗaya kuwa suka dawo. Malik shine jagora a cikin wannan tafiya. Sun dawo sun samu sarki sun ce sun shirya tsaf domin su tunkari wa'annan aljanu da shedanu domin ɗauko wannan zobe, amma suna so a ba su tallafin kayan aiki, kayan yaƙi wanda ba su da irinsu. Sarki jin haka kuwa ya ce zai haɗa su da wasu dakarunsa domin su taimaka musu, kuma zai ba su kayan aiki. Darat kwa Malik ya buɗe baki yake cewa a sarki shi ba sa buƙatan dakaru, su dai suna buƙatan wasu kayan aiki ne wanda babu irinsu, wanda aka mallake su domin yaƙan wa'annan aljanu da shedanu. Sarki kuwa yana jin wannan batu daga bakin Malik. Sarki ya ce ba matsala, akwai wasu kayan aiki wanda aka ajiye su domin irin wannan rana. Direct sarki ya kira sarkin yaƙi domin ya mallaka a Malik wa'annan kayayyakin aiki. Malik ya je da sarkin yaƙi aka danka masa wa'annan kaya domin sun shirya tsab su je su tunkari wa'annan aljanu. Suka je suka yi bankwana da wa'annan 'yan matan sarki. 'Yan matan sarki kuma suna ta kuka da jimami, kowa tana tunanin kar saurayinta ya je ya dawo. Wa'annan maza sun fuskanci wannan daji domin kowa ya je ya gwajo nasararsa domin ya samo soyayyarsa. Sun tinkara suka nufi cikin wannan jeji, sun ɗauki tsawon mako guda suna tafiya a cikin wannan jeji. Daga nan maza fa aka fara yaƙi kamar yaƙi cinyewa. Tun daga farkon shiga dajin suka fara fuskantar ƙalubale na gaggagaggan shedanu da aljanu da sadaukai wanda suke gadin wannan zobe. To a takaice dai Allah ya ba su nasara domin har sun je sun yaƙi aljanun da ya dace su yaƙa domin su ɗauko wannan zobe. Allah ya ba su nasara, saura aljani guda ɗaya wanda wannan aljani yana da matukar haɗari kuma shine akan zoben. Sakamakon wa'annan sadaukai sun jikkatu sosai, sun wahala sosai saboda sun yi yakin da ba su taɓa kallon irinsa ba, duk da cewa su ɗin jajirtattu ne a duniya kuma mayaka ne, kowanne ya yarda da kansa. Ƙarshe suka tunkari wannan aljani guda ɗaya har suka yi ta fafatawa, wanda sun ɗauki tsawon mako guda suna fafatawa da wannan aljani ba ci ba sha. Sakamakon haka wa'annan sadaukai sun jikkatu, sun wahala, amma Allah ya taimake su ya ba su nasara har suka ci nasara akan wannan aljani, suka ɗauko wannan zobe, suka dawo da wannan zobe gida. Sarki ya ji matukar mamakin ya aka yi wa'annan matasa har suka je suka ƙetara wa'annan haɗarurruka wanda a shekarun baya maza da yawa wanda ba a san adadinsu ba, jarumai sun rasa rayukansu domin ɗauko wannan zobe. Amma ta yaya wa'annan matasa suka je har suka yi wannan yaƙi suka ɗauko wannan zobe? To a ƙarshe dai sarki dan tsabar ya ji daɗin abun da wa'annan matasa suka yi, sarki ya karɓe su hannu bibbiyu kuma ya mallaka musu dukka 'ya'yansa. Aka yi aure, aka yi bikin aure wanda ba a taɓa yin irinsu ba a duniya. Mazajen nan kuwa irin wahalar da suka sha a wajen wannan yaƙi ba a misaltawa, amma duk da haka da aka zo wannan biki kowa ya sake, an yi biki lafiya, an